Hayhat nasara ko shahada. Yan uwa mu tashi tsaye, samari mu dage. Yan uwa mu tashi tsaye, samari mu dage. Yan uwa mu jajirce, imam yake kira, imam mahdi na gani mai aiki sosai. A batun mu zahala dole mu kifa karyan ku, rana tana zuwa za ku kwashi kashin ku. Fito kuna harbi to mun gane wallan ku, bullet ku harba mana, gurnet ku harba mana. Wallahi tallahi ba ku share wannan kira, Wallahi tallahi ba ku share wannan kira. Yan uwa mu tashi tsaye, samari mu dage. Yan uwa mu tashi tsaye, samari mu dage. Yan uwa mu jajirce, imam yake kira, imam mahdi na gani mai aiki sosai. Jahilai ku saurara, yaran yanzu sun girma, kun kar mahaifinsa tun karamin su yayi fama. A gaban mu kun yanka yan uwa mazan fama. Ke gwamnati kin yi hauka, lesson ABC baki dauka. Yan bakin ciki sai ku mutu, ga yan shi'a mun yi saura. Yan bakin ciki sai ku mutu, ga yan shi'a mun yi saura. Yan uwa mu tashi tsaye, samari mu dage. Yan uwa mu tashi tsaye, samari mu dage. Yan uwa mu jajirce, imam yake kira, imam mahdi na gani mai aiki sosai. samari saurara, ni matashi ne dan wanku, zakaki karke gari samfar ne na manzon ku. Raina na ba rasul wani zai ce cikin ku, ko zamanin manzo muke ja bayan nan da muke. Shi ne za ku yi kan manzo, kuma mu bar yaudara. Shi ne za ku yi kan manzo, ya yan uwa ku bar yaudara. Yan uwa mu tashi tsaye, samari mu dage. Yan uwa mu tashi tsaye, samari mu dage. Yan uwa mu jajirce, imam yake kira, imam mahdi na gani mai aiki sosai. Mutuwa tana zuwa ko a gida ko daji, in mu ne akan zafake to ku kira mu yan caji. Zancen dutse ba ma san mana canji, muna nan a duk ko ina a gari ko koguna. Bainal wilaya mu kai wa imamu dan Zahara, Bainal wilaya mu kai wa imamu dan Zahara. Yan uwa mu tashi tsaye, samari mu dage. Yan uwa mu tashi tsaye, samari mu dage. Yan uwa mu jajirce, imam yake kira, imam mahdi na gani mai aiki sosai. Bare da shigau ba su da bambanci, dukan su kisa suke ga musulmai ba su sassauci. Haka sojoji da ta'adda su share musulunci. Haihata haihata zalunci yanci, ko mun yi bara'a ga dukkanin mekin yan gidan Zahra. Mun yi bara'a ga dukkanin mekin yan gidan Zahra. Yan uwa mu tashi tsaye, samari mu dage. Yan uwa mu tashi tsaye, samari mu dage. Yan uwa mu jajirce, imam yake kira, imam mahdi na gani mai aiki sosai.